Jama'a assalamu alaikum. Ku duba abin da aka rubuta a sama. Aka ce gwamnati Abdurrahman Chani zai gina wani sabon rafineri a cikin jihar Doso. Wanda wannan rafineri in zai rinka tono kusan 100,000 baril de carburant par jour. Aka ce saboda yayi ravitayen kungiyar mu ta IS. Jama'a wannan ba karamin ci gaba ne ba. Wani sabon rafineri a cikin jihar Doso. Wannan gaba ɗaya zai ba autosuffisance na wajen carburant a cikin kungiyar mu ta IS gaba ɗaya. Kun san komi sannu yake zuwa. Jiya nake ce muku. Wannan gwamnatin namu na Abdurrahman Chani a bi shi a hankali. Wallahi yana da kyakkyawan zaton cewa tabbas muna cikin wuya yanzu. Amma nan zuwa gaba wallahi mu ne za mu ji daɗi ba kaɗan ba. Idan har gwamnati Abdurrahman Chani bai cire Niger a cikin talauci da kangin da take ciki, to ina tabbatar muku babu wani ɗan siyasa a cikin ƙasar mu ta Niger wanda zai cire Niger daga cikin talauci. Saboda haka ina so al'ummar ƙasar Niger baki ɗaya ku maido hankali bisa ga wannan gwamnati. Ku yi masa kyakkyawan zato. Allah ubangiji ya dafa musu. Allah ya kare su. Ku ga mun ra'ayinku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah. Abu biyu mu yi magana da su yau da zuciyoyinmu mu 'yan Niger da ya kamata mu yi ta addu'a Allah shirye mu. Dala 20 kin Baba Chani da kuma abun da ya faru wai a jirgi na ɗaukan mutane daga Libya. Dala 20 kin Baba Chani a ce yanzu ɗan Niger kullum almost wannan shekara biyun da ta wuce kowane ɗan Niger masu son sayan speaking ko 'yan bazumiyan ko 'yan Muhammad Isuhu kai har wanda yake cewa ba ruwan shi dan siyasa kowa hitawa yake yana cewa shi son kasa yake abun da yake dan son kasa ne wane ne da wane ne ko me ake za su bada dala 20 ta tona mana mu dukan mu asiri. Baba Chani ya ce a wata guda idan zan mu iya bada dala 20 za a bunƙasa arzikin ƙasa zan mu yi abubuwa da yawa da su mun kasa. Daman kenan so ne na Niger a baki amma a aiki da wuya kuma mun san junanmu kowa yana ta magana duka mai magana daga kace mishi to zo mai wani abu dan Niger wallahi in ba zai samu wani abu ba kashi 90 cikin 100 a cikin mu 'yan Niger ba su wani aikin sai dai in suna son su samu wani abu ko kuma in suna son sunan su zai hito a wannan abu ne wanda ya kamata mu diba kanmu mu diba zuciyarmu da cewa son kasan da muke kawai a baki ne ko kuma a zuciyarmu ma akwai shi tunda in kana son kasarka dala 20 kai ko jika 20 in dai kana da hali a ce kowane wata ka bada wallahi ka ji daɗin ka bada. Zancen kuma jirgin 'yan Libya naga bidiyoyi ka suna ta yawo daga ma cikin aeroport wai jirgin da ya kamata a ce ya ɗauki 'yan Niger sai gashi nan ya zo da wasu mutane na farko 'yan ma Nigeria ne na biyu ba mutane bane wanda an yi a registran su a ambasar ke yin Niger da take Libya mutane ne wai wanda sun kewaye sun ba wasu kuɗi aka zo aka sa su. Yanzu abun mamakin wai ana neman su wane ne suka ba kuɗin ya ne aka yi aka shiga. 'Yan uwa ba kaya bane aka tura ta baya suka shiga cikin jirgi mutane ne fiye da 30 da wani abu kuma normalement daga ambassador list ne aka yi an san wasu ma'aikata ne aka sa su yi wannan list. Kenan taya ne wai zo ku ce ba ku san abun ba ko 'yan ambassador kin ko 'yan hunko sai kin ka san wani abu kaman rikici ne wanda ba ma lokacin shi ba an sa wane da wane su yi liskin mutane da za su doka a jirgi suwa suka rubuta to wayannan mutum 30 kin da suka zo ko kuma 30 da wani abu da suka zo taya ne aka ce an sa su cikin wannan list kuma da haɗin kan wane ne tunda suna cewa da haɗin kan police kin aeroport da sauransu haka ne police ta daman ta yi tunda surtu ƙasa babu wata hukumar kirki a Libya su ma suna neman a basu wani abun su kuma wa'incan mutanen su ma sun haɗa baki da wanda suka zo bai yiwa a ce wanda suke cikin wannan afirkin wai ba su san me ya faru ba zai taɓa yiwa ba in ana so a son gaskiya zancen harkan wannan jirgin na Libya wala ba ta da wahala nan da ana iya samu shi ma ƙarin abu wai a ce yau ɗan Niger an baka responsibility ka taimaka ma 'yan uwanka wanda sun wahala suna son su koma gida amma oliye da ka kama musu su koma gida
ba ma wai wurin su ne ba ka nemi kuɗin, sai ka ɗauko wasu etranje ka sa su a jirgin da ya kamata a ce 'yan Nijar ne ya ɗauka ma. Menene yake faruwa da zukatanmu? Gaskiya muna buƙatar addu'a, mai buƙatar Allah shirye mu duka, Allah shirye zukatanmu, kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ya tona ma duka azalimi asiri, kuma wallahi 'yan Nijar mu canza halinmu, tunda in mu ba mu canza halinmu ba muka kama kai ko wata addu'a ko wani abu da muke, da wuya Allah ya amsa. Tunda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah tsarkake ne, baya karba sai tsarkake. Kenan in kai ba mutum bane, cikin zuciyanka tsarkakeke, kana yin abubuwa na zaluncin mutane, ko addu'anka kake yi batta amsa. Wannan hadisin Annabi ne. Mu gyara zukatanmu, mu kama ma kanmu, mu so kasanmu da gaske, mu yi aiki dan mu warware tare. In ba haka ba, kullum zan mu tsaya cikin wannan duhun na ci gaba na ci baya, kuma kullum cikin wahala zan mu yi, kuma mu rika kukan muna cewa me ya faru, mu kuma mu ne sababin matsalolinmu. Allah ya kawo mana canji, Allah ya shirya zukatanmu, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace. Me sun ka ce muna, me sun ka ce muku, me sun ka ce ma kakanninmu. Sun ce musu ku adda komai, ku adda mulki, ku a shugabanni, kuma muna tare da ku. Amma me sun ka boye muku, me sun ka boye muna, me sun ka boye makakanninmu, wanda shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya zo da shi da abokan shi. An ka ce ma waɗannan kakanni, ku adda komai, ku a asalin komai. Amma duk wannan asali da an ka ce kuna da shi, duk wannan asali da an ka ce suna da shi, su waɗannan kakanni, su waɗannan shugabanni, su waɗannan mutanen Afirka baki daya, wanda yake yana magana bisa ƙasata ta Nijar. Duk wannan tarihi da an ka ce ana da shi, duk wannan abu da an ka ce muna da shi, suna cewa muna da shi, sun ka rubuta shi yadda suke so su, sun ka gade shi yadda su suke so, saboda abun ya zamanto ko da wani lokaci abu ne wanda yake karar da su, wanda yake karar da yaransu da jikokinsu da jikokinsu. Amma babu cikinmu, babu cikinsu, babu cikin waɗannan kakanni wanda ya gane, kuma ko ya gane sai a yi maza a hidda shi, a kawo wani wanda bai hita turba ba, bai hita hanya ba, wadda su suke so, wadda su take gara su, wadda take gara jikokinsu, wadda take amfanar da jikokinsu, tana amfanar da duk abun da yake amfana ƙasashensu da rayuwar jikokinsu. Shi ne yasa nake godiya ma Ubangiji, kuma nake godiya ma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, ko da na san da cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane ba su gane ba, kuma ban ce za su gane ba, amma waɗanda sun ka gane, na gode ma Ubangiji da yake su ne, sauran da sun ka gane dukansu ma su ne an makami, su ne sun ka ba mu incin mu yi magana yadda ya kamata mu yi ta, saboda kowa ya bude idanu ya gane da cewa mu yau abun da an ka tilasta muna, abun da an ka muna sata shi, wayo wanda an ka muna, don saboda ba mu da wani karhi
ba mu da wani munafikinci, ba mu neman yadda za mu yi mu kashe dan adam ko mu wish saboda ko da wani lokaci ya yi abun da muka ga dama ko da ba gaskiya ba. Shi ne yasa duk wanda zai iya ganewa shi gane, kuma muna fata, muna goyon baya, muna addu'o'i, muna kiran wanda ya yi wata, ya yi rana, ya yi haske, wanda ya san komai, ya yi komai, ya ba shugaban ƙasarmu Abdurrahman Chani karhin giwa da abokan shi da Nigerian duka su tashi su san da cewa Niger ba gonar kowa ba ce, Niger gonar yaran Niger ne, gonar Nigerian ce, ba gonar kowa ba. Wanga abu, in akwai dan Niger wanda adda imani, wanda yake lissafi bai lissafin kanshi shi kanshi, amma yana lissafin abubuwa waɗanda ake gani abun yanzu ya kai shekara 60 da wani abu. Niger ko ruwa na sha nata na kanta ba ta da su, duk abun da an gare ta waɗansu maza na an rike da shi a cikin hannunsu. Mun gode ma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, mun gode ma shugaban ƙasa Muhammadu Isufu, mun gode ma Sutumba, mun gode ma duka le general waɗannan, mun gode ma masu talakawa waɗanda suke neman su gane menene yassa wagga tahiya kowa yana alfahari da ita. Na san da akwai mutane da yawa waɗanda kamar ka ko duci mai zahi ka aje su bisa zuwa cinsu saboda suna dibin kamar an yi musu wani cin zarafi. Amma abun da abbayan wannan abu, abun da abbayan CNSP, in Ubangiji ya baka kalluwar ganewa, ya baka kalluwar sauraron abubuwan da shugaban ƙasan nan suke fadi, daga kama daga prefe zuwa shugaban ƙasa da kanshi, ka kama daga mai gari mai hankali zuwa sultan mai albarka, za ka gane da cewa akwai wani abu wanda ake so a fashe shi don saboda moriya da identite ta hito cikin wannan abu, saboda kowa ko bai ci ba yau jikan shi zai taso cikin ƙasa mai albarka. Ka amince da cewa a 90 Dubai ta nemi cikin ƙasar Libi taimako a lokacin Kadafi yana fafatawa, Libi ta kiya. Amma ku dibi Dubai saboda adalci, saboda son ƙasa, ku yi nazari, ku diba abun da nake fata, kake fata, shugaban ƙasa Abdurrahman Chani yake fata, da duk waɗanda suke cikin ƙasar Niger suke fata. Babu abun da muke samu cikin waɗanga maganganun da muke yi. Abun da ya samu muke waɗanga maganganu ne saboda kowa ya tashi daga kwana, kowa ya san menene wanga yaki da ake yi. Kuma ina fatan Ubangiji ya taimaki shugabanninmu dukansu, na gabas, na arewa, na gusum, na yamma, saboda su san da menene ake ce ma son ƙasa. Son ƙasa a zura idanu ga abun daga hito ƙasa waɗanda yake iya amfanin ƙasa ba amfanin waɗansu ƙasashe ba. Ina gaishe ku. Vive le Niger, vive Abdurrahman Chani, vive le peuple nigérien. Ina gaishe ku. Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.